ka ɗaga hannunka sama ka ce ya Allah, ka ce ya Rabbi, ka ce ya Ilahi, ka ce ya Allahu, ka ce ya Rahmanu. Shin yan uwa kun san sirrin da ke bayan ɗaga hannu ka kalli Allah maɗaukacin sarki ka roƙe shi? Dan uwa, lokacin da ka shiga damuwa kar ka je kana kwankwasa kofan wasu. Lokacin da kace bukata kar ka je kana roƙon wasu. Dan uwa, dan dakata ka ɗaga hannunka ka faɗa ma Allah maɗaukacin sarki wanda ya basu, lallai shi ma zai baka. Da a ce mutane sun san sirrin da ke bayan ɗaga hannu, da lokacin da suka shiga bukata ba su je nema a gurin wasu ba, da sun ɗaga hannu sun roƙi Allah, kuma lallai Allah maɗaukacin sarki duk wanda ya roƙe shi, lallai Allah maɗaukacin sarki zai bashi. Saboda haka dan uwa, a lokacin da ka shiga damuwa ɗaga hannu ka roƙi Allah, ka ce ya Allah bani, zaka sha mamaki. Daga hannu kama Allah kuka, ka ce ya Allah ban da mai taimako idan ba kai ba, Allah ka taimaka min. Daga hannu ka ce ya Allah ban da wani wanda zai cece ni idan ba kai ba, Allah ka cece ni, ka bani abin da nake so, ka biya min bukatana, ka buɗe min ƙofofin arzikina. Lallai zaka sha mamaki. Shi yasa suke cewa la tas'alanna bunayya adama hajatan was'alil ladzi abwabuhu la tuhjabu. Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa bunayyu adama hina yus'alu yaghdabu. Yace kar ka je kana roƙon wani dan adam wani bukata, ka roƙi wanda Allah ne madaukakin sarki, wanda kofar shi baya taɓa kulluwa. Shi Allah duk lokacin da ka kwankwasa kofar shi a buɗe yake, kuma lalle Allah madaukakin sarki zai baka, dan yayi alƙawarin cewa ujibu da'wata da'i idza da'an. Ya ce ina amsa kiran mai kira a lokacin da ya kira ni. Saboda haka ka ɗaga hannunka ka kira Allah madaukakin sarki, ka faɗa mai bukatunka, ka faɗa mai damuwoyinka, lallai za ka samu biyan bukata daga gurin Allah maɗaukacin sarki. Allahumma barik.